Gaya mallam Allah dai ya ji gamu. Yanzu ya kan 500 na zan tsaya a min ga kulle. Gaya nan tun bai bugan balak kawai ni nika gani loga ɗaya nika ina ta yaya ina dawa. Yadda ka san dai mai kusho ba. Allah dai ya ji kaina amma wallahi ya gayan gabai da imani. Kan bala'i, yanzu yana min bugun ga. Kawai Allah ka yi hankuri ka buga kwarai-kwarai. In ka buga a hankali na ci 500 ɗin nan ba ka wazo biya kaga ka karo na karo. Ya mallan don Allah ka yi hankuri kaji. 500 zan kara ma da bisa ga wadda an kaza mana. Wallahi dan ben gare na wasa shi tunda na ga alamun ƙaryan mu ba guda da kai ba. Da ma gayan ga ƙara rikita ni. Ga dai baki ne da kasan na raƙuma, idanu ne kamar na mashoshi, amma wallahi kahiri na bai da imani. Wallahi na wara tunanin na wallahi shi da saurana. Kai yan kwanan ka basu gare ba baka mutuwa mallan. Nan ko yan sayaro wallahi rusi na zani. Allah ka gaje na yan ba sai amin restaurant din kwakwalwa ta ba gaba ɗaya ta buga.